Masu saurare Assalamu alaikum. Ukashat Ibrahim Wakili ke lale marhaban da sake kasancewa da ku a cikin shirin duniyar sadarwa. Inda muke yin duba akan abubuwan da suka shafi fasahar sadarwa ta zamani da kuma abubuwan da ke kai kawo a cikin shafukan sada zumunta na zamani. Tun bayan da gwamnatin Najeriya ta janye dakatarwar da ta yi wa shafin sada zumunta na Twitter, gwamnatin ta fara gindaya wasu sharuɗa ga kamfanonin shafukan na sada zumunta da ke aiki a cikin ƙasar. A yanzu dai hukumar bunƙasa fasahar sadarwa ta zamani wato NIDDA, haɗin gwiwa da hukumar kula da kamfanonin sadarwa ta Najeriya NCC, da kuma hukumar da ke saka ido akan kafafen yaɗa labarai wato NBC, sun fitar da wasu sabbin dokoki sakamakon umarnin da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya bayar. Dr. Nasir Daniya shine babban daraktan sashen kula da fasahar sadarwa ta zamani na jihar Sokoto. Ya kuma yi mana ƙarin haske akan wannan doka. Wannan sabon tsari wanda gwamnatin tarayyar Najeriya ta fitar kwanaki 2 zuwa 3 da suka wuce, wanda ake kira Code of Practice for Interactive Computer Service Platforms / Internet Intermediaries. A takaice wani jadawali na tsari wanda ya shata hanyoyin da ya kamata a kula da su ga masu amfani da kafafen sadarwa na zamani, wato kamar social media da kuma wasu abubuwa da suke da alaka da su a Najeriya. Wannan abin ya fito ne ƙarƙashin Federal Ministry of Communications and Digital Economy, wadda take ƙarƙashin kulawar Professor Isa Ali Fantami, ƙarƙashin tsarin dokokin a wannan ministry da kuma NITDA da shata waɗannan abubuwa. So wato a takaice in aka lura, kusan ita wannan kafafen sadarwa na zamani ba wai a Najeriya ɗaya ba, kusan duka ƙasashen duniya suna da matsaloli na yadda ake ainihin kula ko abin da ake ce ma regulating ɗin yadda suke. Ainihin akwai matsaloli da abubuwa da ba daidai ba, da abubuwa da suka saba ma dokokin ƙasa, abubuwa da suka saba ma al'adunmu na gargajiya waɗanda ake tafkawa a wannan kafafen sadarwa na zamani. Gwamnatin Najeriya dai ta ce ta gindaya waɗannan sharuɗa ne don kare haƙoƙin 'yan Najeriya da ma waɗanda ba 'yan Najeriya ba da ke zaune a cikin ƙasar, tare da samar da dokoki na mu'amala a tsarin intanet na zamani. Salihu Abdulrazak wani mai amfani da shafukan sada zumunta ne, kuma shugaban kungiyar nan ta Arewa Computer Library. Wannan abu ne mai kyau, kuma kaga za a tsaftace media, kuma zai koma za a yi tsakani da Allah. Misali za a ga kamar labaran ƙarya da ake yawan yada, in ka lura duk mu yawanci yan arewa mu ne muke fama da irin wannan. So shi ma kaga duk sun ce za a ba iya tantance labaran ƙarya da sauransu. So wannan duk zai taimaka ne. Kawai dai me inda matsalan take, inda kalubalen yake shine idan har ƙasar tamu ta yi amfani da wannan daman ta hana mutane faɗan ra'ayinsu a media, to kaga wannan shine an shiga haƙƙin mutane. Saboda sau tari irin wannan doka in ta fito ba ta fitowa tsakani da Allah, ana so a fito da ita ne saboda 'yan siyasan sun ga ana cin mutuncinsu a media, ana faɗan ayyukan da suke alƙawarkan da suka yi suka ce za su cika, baya kuma su ƙi cikawa, sai a dinga bayyana gaskiya da sauransu, to su kuma sai su fito da hanyar da za a bi a dinga daƙila masu bayyana gaskiyar nan. To ko akwai wani sauyi da waɗannan dokokin za su iya kawowa dangane da yadda ake amfani da shafukan na sada zumunta? Har ila yau dai ga Dr. Nasir Daniya. Za a iya cewa mataki ne na farko na ci gaba. Yanzu kamin wannan Code of Practice da aka fitar, babu wata doka wadda ta ce dole waɗannan kafafen sadarwa na zamani kamar manya irin su Facebook, irin su Twitter, irin su TikTok, YouTube, WhatsApp da sauransu. Babu wata doka da ta ce dole ga wasu sharuɗa da za su cika kamin su yi aiki Najeriya. Hasali ma kusan duk da kuɗaɗen haraji da ya kamata su rinka biya ba su biya, ko kuma ko suna biya ba irin yadda ya kamata su biya ba. Kuma akwai ƙarancin yadda ake tursasa musu su yi abin da gwamnatin tarayya ka so. Misali yanzu na iya yin wani abu wanda ya saba ma dokokin Najeriya ga social media kamar Facebook. Amma dokokinmu na Najeriya ba a yi tanadi ingantacce wanda zai iya sa a sa Facebook sai ta cire wannan abu ba. So irin waɗannan abubuwa kan, sannan kuma kusan kowa ya san
da su wannan Facebook da Twitter da sauransu kusan sai ka duba ba su da wadataccen offices da suke kula da mutanen Najeriya. Misali yanzu ƙididdiga ta nuna kusan akwai fiye da mutum miliyan 30 da ka amfani da Facebook a Najeriya. Amma in aka duba, in har za a samu ofis ɗinsu to ba zai wuce Lagos da Abuja ba, in ma akwai liaison office a Abuja. So akwai matsala a ce ba su da inda aka zuwa a isko su a yi complain ko kuma akwai wata matsala a tattauna da su. Masu saurare kada ku sha'afa shirin duniyar sadarwa kuke saurare daga nan Vision FM Radio. Dr. Nasir Daniya, takamaimai wannan doka menene ta ƙunsa ne? To wannan doka ta kawo tanadi wanda duk waɗannan hukumomi in dai suna da waɗanda ka amfani da kafafensu na sadarwa na zamani sun ka kai mutum 100,000 to dole na wannan Facebook da Twitter da sauransu sai sun buɗe offices ɗinsu a Najeriya. Sannan kuma sai sun je ga abin nan sun yi rijista da Corporate Affairs Commission, ya zama kamar hukuma ce kamfani ne wanda gwamnatin Najeriya ta san da shi, yana biyan haraji, yana bin wasu ƙa'idodi waɗanda kamfunan da a cikin Najeriya. Abu na biyu kuma an sa dole kowane su sai ya buɗe wata rijista wadda za ta nuna in kai complain ga matsala wane ya zagi wane ko kuma an sa wani abu wanda ba daidai ba, especially na harakan batsa. To dole na sai sun ba da ƙididdigan mutum nawa ke yin haka nan, mutum nawa na yi complain, sannan cikin awa 24 an kai complain ga matakin da sun ka ɗauka, sannan ga ƙarshen akai suna ba da ƙididdigan mutum nawa sun ka buɗe account a ƙasar Najeriya, mutum nawa suke amfani da shi, mutum nawa ba su amfani da shi, ya zama gwamnatin tarayya tana da ƙididdiga abin da ake a social media. Ta yaya kake ganin wannan matakin zai magance waɗannan abubuwan na asha da ake aikatawa a cikin shafukan na sada zumunta? Generally ana iya cewa fitar da wannan jadawalin zai taimaka kwarai da gaske ya samu matashiya. To yin haka zai sa su kuma mutanen da ka amfani da wannan social media tunda sun san ana ba da ƙididdiga ko su abubuwa da account details ɗinsu da kuma wasu abubuwa da suke sakawa, to mutane yanzu za su fara yin takatsantsan. Gada za ka zo ɗaya ka yi labarin zuƙe ta mallaka ce wani ya kashe wani ya ci amanar wani ya yi kaza da irin ƙazahi da ake yi. To yanzu in mutum ya yi su, ita Facebook da kanta za ta bada, tunda baka dai buɗe account sai da email ko kuma da telephone number ka, Facebook da kanta za ta ba hukumomin NITDA da hukumomin Najeriya lambar wayar ka da email ɗinka. Sannan da zarar akwai lambar wayar ka, to fa ka riga ka yi rijista SIM card ɗinka. Da SIM card ɗinka za a amfani a gano hotonka da signature ka da address ɗinka da yan uwanka da fingerprint ɗinka, kama ka bai da wata wahala. Kuma ta hanyar wannan SIM card naka ko email ɗinka aka gano irin wayar da kake amfani da ita, tana da IMEI da ake amfani da shi, International Manufacturers Identification Number, da za a iya gano wace waya ce. Kila ma ana yin amfani har da wasu addresses naka na maka address da sauransu, a gano wani location kake, geotag ɗinka ina kai kake, kana wani gari ne, kana Akwa Ibom, kana Sokoto, kana Lagos ne, ka yi amfani da waya. Su kama mutane bai da wahala in sun ka tafkata asa su wanga abu. Ana tsammanin in an yi implementing ne to zai kawo sauƙi ga yadda mutane ka amfani da duniyar gizo suna cin zarafin. To masu saurare, ba iyakacin tattaunawar kenan ba, a kasance da mu wani makon domin jan abin da ya kamata a yi taka tsantsan da shi, musamman yanzu da gwamnati ke bibiyar kafafen na sada zumunta. To yanzu kam a madadin hukumar gudanarwa ta Vision FM Najeriya, Ukashat Ibrahim Wakili ke cewa na barku lafiya.